ala rasulullah masararru assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake haduwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Wannan shine shirinmu kashi na 46 a yau 23 ga watan Rabiul Awwal hijira 1447 wanda ya daidai da 16 ga watan tara shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu associate professor Abdullah Usman Umar Gadon ɗaya. Muna yi wa malam barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko dai da faransanci ya rubuto, to amma dai mun juya ta. Yake cewa tambayarsa akan ruƙiya ne, yana so ya sanya ake yin ta, sannan kuma ya za a yi a rabu da aljani, ya ce permanently a rabu da shi na dindindin, saboda sun daɗe suna fama da ciwon shafar aljani amma babu wani natija, ba a dai samu sauƙi ba. Sannan yake cewa a sa sha addu'a, yan uwa musulmi su sa sha addu'a da malam. To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da kuma ba da shawarwari ga ma'aurata. Na farko dai akwai aljani ya tabbata, samuwar aljani ya tabbata, kamar yadda ƙur'ani ma ya zo da sura mata a suratul jin. Kuma Allah ya ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. So akwai aljani, akwai dan adam, akwai kuma aljani. Kashi. Don haka na farko dai mu tabbatar akwai shi samuwar aljanin da kuma tasirinsa. Kuskure ne inkarin samuwar aljani, sannan kuma kuskure ne inkarin tasirin wato aljani a jikin ɗan adam. A wannan insha Allah wata rana za mu zo an yi tambaya, za mu ƙara bayani da faɗaɗa zance akan tabbatuwar samuwar aljan da kuma tabbatuwar tasirin aljan a jikin mutum. Don haka samuwar tasirin aljani ɗin a jikin ɗan adam ɗin shine ma ya sa shari'a ta bayar da hanyoyi na ya za a yi a fitar da shi a jikin mutum, ko a kore shi, ko a tsoratar da shi, ya zama magani ne da zai nisanci mutum. Yanda ake shi ne ana amfani ne da ayoyin alkur'ani wajen karanta su, saboda waraka ne ayoyin alkur'ani. Allah ce wani nazilu min alkur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minin. Muna saukarwa a cikin alkur'ani abin da yake waraka ne
sannan kuma jin kai ne ga muminai. Da kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suke dauke da addu'o'i da dan adam zai rinka karanta, kuma aljanni ya fita a jikin mutum, kamar yadda ana samun aljanni ya yi magana a jikin mutum, ba mutum din ne ya magana ba amma aljanni ne zai magana a jikinsa. Duka wannan abu ne tabbatacce, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah masa rahama da sauran malaman salaf magabata na kwarai suka tabbatar da haka, bal ma suka yi fafata da aljanun ma a aikace. To yanda idan mutum yana da larura aljani, abinda ake so ya zumta yawan karanta alkur'ani, saboda qur'ani yana koran aljani a jikin mutum. Yawan karatun alkur'ani, yawan zikiri na safe da na yamma, na shiga banɗaki da na dukkan wurdai, mutum ya kula ya rinka yi. Kuma inda hali ma ya sa wani ya karanta masa, shine ruqiya. Ruqiya ana nufin addu'a ne, shine ruqiya. Karanta ma alqur'ani duk abin da ya sawwaka, ayoyin alqur'ani duka ana iya ruqiya da su. Da kuma waɗanda malaman ruqiyan suka wawware suka ce a iya karanta su a matsayin ruqiya, a samu kuma waraka din. Hanyoyin samun waraka din a musulunci suna da yawa, akwai ruqiya, duka wannan ya tabbata. Manzo Allah ya yi kuma ya sa an yi, wa ma adraka annaha ruqiya. Suratul Fatiha ma gaba ɗaya ruqiya ce sunanta. Annabi ya ce wani ya yi amfani da suratul Fatiha a matsayin ruqiya, ce ya aka ka gane ruqiya ce, magani ce da sauransu. Akwai ƙaho, shine alhijama, shi ma ana yin magani da shi a shari'a. Annabi ya yi ƙaho, sahabbai sun yi ƙaho, kuma ƙaho hanya ce da ake cire cututtuka da yawa a jikin mutum, wanda duka dai sunna ta tabbatar da wannan. Lalle mutum yana iya rabuwa da aljani permanently, ya rabu da shi, amma ana nufin aljanin da ba zai cutar da shi ba. Aljanin da zai cutar da shi yana iya kuma rayuwa da shi, yau ya cutar da shi, gobe ya nasara a kansa. To amma yaya mutum zai rabu da su? Ya lazimci zikiri da karatun Qur'ani, karanta alqur'ani akai-akai. Yawanci waɗanda suke da lazimtan karatun alqur'ani, Allah yana musu shamaki, babban shamaki da su da shaidanu da aljanu da kuma masu sihiri da tsafe-tsafe. So it's possible ya zama mutum ya rabu da aljani da zai cutar da shi har abada. Zai iya yiwa kuma Allah ya jarabe shi ya ta fama da shi har ma ya kai shi ga kabari. Wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam yi magana akan maza masu kulle, wanda suke hana iyalansu fita uzurinsu ko da ya kama. Abin da ya dace mace ta siyo da kanta, irin su kayan kwalliya ko kayan yara, tunda mata sun fi sanin abin da ta faɗa, sun fi sanin kaya masu kyau, sai su ce komai su za su siyo. Ko ba su siyo ba, wataran ma ba za su siyo da kan nasu ba, sai dai su yi sautu. Suna ganin ma babban laifi ne a bar mace ta fita, sai dai ziyara ko zumunci kawai. To, asali dai ita mace za ta zauna ne a gidanta. Wa karna fi buyutikunna wa la tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الله يقول واذكرنا كتنا ما يتلى عليكم ما يتلى كو أبن أكي كرنتا مكم من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. أبن أكي كرنتا cikin gidajenku na ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan ina so mata su gane asali su zauna ne a gida. Asali su zauna a gida. Kada a mace ta fita sai da uzuri. Ɗaya daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa an umarci mata su zauna a cikin gidajensu na aure, wala yakhrujna illa li haja, ba su fita sai da bukata. Kenan mace tana fita ne gidanta idan akwai bukata, akwai wani dalili, akwai wani uzuri, akwai wani larura. Amma idan ba wannan yawacen banza, haka kurin mace ta fita, wannan babu shi a cikin shari'a.
to wannan yana nuna mana amfanin abubuwa guda biyu. Kenan yana nuna mana wannan kulle da wasu maza suke kwata-kwata ba sa barin matansu su fita, to ashe kaga suna fita li hajatin, idan wata bukata ta taso suna iya fita don bukatar. Sannan abu na biyu, su kuma masu fita ba ka'ida, to an gaya mana kas su fita sai da me, sai da bukata. To kaga abun waɗanda suke hana matan su fita gaba ɗaya kwata-kwata, wannan kuskure ne. Matan annabi ma suna fita unguwa, amma suna fita ne li hajatin. Sannan kuma wani lokacin wasu mazajen suna tsanantawa akan abin da ba shari'a bane ta tsananta. Bayan da za a ka zo ka ɗirke mace ka ninkime ta a gida kwata-kwata ka ce ba za ta fita ba, za ta fita mana, za ta fita idan akwai bukata, za ta fita. An yi mutuwa ne, gaisuwa ne, duk haja ne, wani uzuri ne karɓaɓɓe, za ka bari ta fita. Ba za ka rike ta a gida ka ce ai kwata-kwata ma bara ta fita ba, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne gaskiya. To amma menene haja din, me buƙatar fitan? Yanzu ke kin ga matsalar ki, kina so a bar ki rinka zuwa ki je ki sayo rigunan yara, ki je ki sayo takalmin yara, ki je ki sayo dan kwalin yara, ko ki je ki yi cefane ma na kayan miya, saboda a ciki har bayanin kike cewa ai maza ba su iya sayayya ba. To kaga wannan wani abu ne take nema na kawai ta rinka fita dan ta je ta biya na ta bukatun. Kin ga wannan ai ba larura bane. Idan mijin ke ce bai yadda ki fita ki je ki sayo rigunan yara ko takalman yara ba, dan su mata ne ke mace ne, bai laifa bai saba Allah ba, dan baya cikin larurar sai an bar kin fita. Waye ce dole sai mace ce za ta siyo kayan mata? Waye faɗa? Ba wanda ya faɗa. Kuma galiban maza da kake ga wasu suna hana matansu irin fita ba kaidin, matan ne wasu ke da matsala, ba su da kamewa. Duk matar da ba ta da kamewa, mijinta yana da yancin ya hana ta fita, saboda ai baki da kamewa. Ba da ke nake ba, ina bayani ne. Da haka duk wanda bai gamsu da imanin matarsa ba, bai gamsu da amincin matarsa ba, to ya hana ta fita din. Idan hajar ta zo a batta ta fita, shi ma a sa ido a kanta. Amma magana a baki saka kai kullum kina kasuwa, wannan ba daidai bane, ba ɗabi'ar ma matan kirki bane kullum suna yawo a kasuwa. Ki tuna in kin fita kasuwan nan za ki gano abu na haram, ki tuna in kin fita kasuwan nan za a je a gano ki a aikata haram. To ya za ki zo ki matsanta mai gidan ki ce wai dole sai ya bar kina siyo yara takalma a kasuwa ko a tamfar yara, ke za ki je ki zaɓo musu? Haka 'yan boko suna yin wannan, su ba wa matansu kuɗi su gaskiya su ta sayayya a kasuwa ba tare da tunanin kishi ko za su iya gamuwa da wata fitina ko na makamancin wannan ba. Wannan wayewa ce da wasu ke ganin wayewa ce, to amma dai tana da 'yan matsalolinta. Amma in mutum ya aminta da mace, ya yarda da ita, za ta yi fita ta musulunci, ta saka kaya, ta lullube jikinta sosai, to ba laifi ba ne don ta je kasuwa. To amma kada abin yayi yawa, da aka ki bi mijinki ki masa da'a, ki bari in larurar fita ta zo ce ki fita. Wanda suke hana matansu zuwa gaida iyayensu kuskure ne. Wanda suke hana matansu duk wani abu na alheri da za a yi a gida, a gidan dangi, su hana, wannan ma kuskure ne, ba addini ba ne. Akwai zumunci a shari'a, ba a ce matar aure ba za ta yi zumunci ba, akwai kuma kyautatawa. Kuma mutum ma ya akwai bukatar ka bar shi dan sarara shi ma. Ita zama a gida kullum ba ta fita, kafar ta ba ta motsawa. In dai ba barna take ba sai a batta ta je, amma ta yi fita ta musulunci, ta saka hijabi da niqabi, ta rufe jikinta, ta je ta abin da za ta yi ta dawo. Lokaci ne ya lalace yau, ana bin matan aure. Daga kasuwa wani zai biyo ki da mota yana miki fito, a anguwa wani zai biyo ki ya ganki. Wata ta ce ni fa matar aure ne, ce to kuma me sai me in ke matar auren ne? To kaga wannan akwai rashin hankali a ciki. Don haka ita wannan mata in ka lura kamar ta dauki site, sai tana ganin mijinta ya takura mata, baya bari ta sayo yan gajerun wandunan yara. Allah ganar da mu. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba take cewa su bi ne a wajen mijinsu amma kowace gidanta daban. Idan ya je gidan uwar gidan ta ce sai ya sati 1 ko 2 bai zo gidan amaryar ba, bai zo gidanta ba. Kuma a gari daya? Kuma bai san cin su ba, bai san shan su ba. Ta sha tambayar su ko tana masa wani abu ba daidai ba, sai ya ce mata a'a, wai hidima ce ta masa yawa. Tsawon shekara 2 kenan. Ta ce ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba. Ta faɗa iyayenta da nashi sun ce ta yi haƙuri saboda auren zumunci ne. Ta ce yanzu inda matsalar take shine tana tsoron kada ta jefa kanta halaka ta hanyar yin alaƙa da wasu mazan. Allah sauki. Idan wannan abin da matar ta faɗa haka ne, miji ya tafi gidan uwar gida ya wata 1 wata 2. Sati 2. Mun taɓa makaranta wannan fatawar ko irin wannan? Shigenta dai wasu suna yin. Namiji ya je ya zauna, kana da mace guda 2 ka je gidan wata kai sati 2. Wai hidima ce ta hana shi. To amma ba ta faɗa ba a cikin tambayar, ita in ya dawo baya mata sati 2 ta ya rama mata? Baya mata. A ga wannan ai zalunci ne ai. Duk namijin da yake wannan sai ya tashi a kiyama wa shiqquhu ma'il. Gasha tana magana ka ta je ta kula wasu mazan. To ka gani ya cutar da ita, wannan ya shiga hakkinta, ya cuce ta, ya zalunce ta wallahi. Allah ya jarrabe ki da miji mai fitina wanda yake kuma mai karancin tunani, inda har haka yake bai kyauta ba gaskiya. Sai ki ta ma addu'a Allah shirya da shi, kuma ki sanar da iyaye da manya a neman miki hakkinki, kuma ke ma ki in a polite manner, in ji turawa, a hanya da ta dace cikin sauki, a hanyar diplomasiya ki sanar da shi cewa hakkinki ne. Idan bai da ilimi ne ya sani, idan ku ya sani tsabar taurin kai ne da zalunci, to in kin ga za ki iya haƙuri a haka kamar yadda iyayenki suka ce ki je ki ta haƙuri yana cutar ki, sai ki je ki. Idan ku ba za ki iya ba, ki nemi ya sauwaƙe miki kawai. Ya halatta ki nemi ya sauwaƙe miki, ki rabu da shi, tunda azzalimi ne shi, baya jin tsoron Allah. Ku kuma iyaye ba daidai bane ku ajiye yarku ana zaluntar da kuma ba za ku hana ba. Iyaye ba daidai bane ku bari ana shiga hakkin yarku ta aure amma ba za ku sa ku bi kadu ba. Wannan ba imani bane, kuma wannan ba kyautayi bane. Ka bar azzalimi ya ta zalunci yana cutar yar mutane kuma za a yi masa magana ba. Allah ya ganar da mu. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya jarrabe ta kamar da ta faɗa da auren wai ɗan mafiya. Ta ce ba irin wahalar da bata sha a hannunsa ba, har dukanta yana yi. Wai ya kai ta wajen shugabansu ma, Allah ya kubutar da ita. Ta ce an sha wahala sosai, amma dai auren ya rabu. So bayan wai jin haushin raba auren sai yake ce mata ai ba za ta sake aure ba. Sai da ta yi rashin lafiya, ta ce tsawon shekara 7 sannan Allah ya kawo sauƙi. To duk wanda dai ya zo sai ya tafi. To aka yi sa'a dai wani ya zo, sai wani ɗan uwanta ya ce ya san shi, ya nuna aurenta yake so. Aka faɗa masa duk abubuwan da ta fuskanta, ya ce to ba wani abu, kawai a ɗaura auren. Ta ce to cikin hukuncin Allah ta tare a gidan shi. Ta ce babbar tashin hankalin da ta sake haɗuwa da shi, ta ce baya sallah, shi wanda ta aura ɗin baya wankan janaba. Ta ce bare wankan sabulu. Ta ce sai idan zafi ya dame shi sai ya ɗan watsa ruwa kawai. Ta ce yana sati guda da boxer guda ɗaya, wandon gajeren wando kenan da maza suke sa, sai ya sati ɗaya. Ta ce brush ma sai sati bai yi ba. Ta ce ga rashin mutunci, ga rashin ganin darajar mutane. Ta ce ya daina shiga ɗakinta, sun kai shekara 1 a haka. Yanzu dai ta ce shekarar ta 1 da wata 6 ta dawo ma gida, amma kullum wai sai ya tura mata da text na zagi da cin mutunci. Shine take neman shawara da kuma addu'a. To ai na farko muna mata addu'a Allah ya yi mata wannan hali da take ciki da wannan bala'i. Allah ya yi mata. Ta wannan abin tausayin ya isa. Laifukan masu yawa ne, ya bara masu irguwa. Idan har aka ne abin da ta faɗa, ai ba wani bata lokaci, wannan kam sai dai ta nemi ya sauwaƙe mata kawai. Ki nemi ya sauwaƙe miki, iyaye su yi magana a sauƙaƙe miki, ko iyayensa ko naki. In bai zai ba ki kai shi kotu a baki takardaki.
da wannan bai cancanta ya aure ki ba, bai cancanta ku zama aure da shi ba. To baya ma sallah, wace alfarma za ka nema wannan mutumin da baya sallah, ga bala'in kazanta, ga wankan janaba. Wani ai musuluncin nasa ma akwai alamar tambaya. Ki nemi ki ya sauke miki kawai, duk inda zaki ki nemi ya sake ki kawai, ya je ya nemi wata matar da ba ke ba. Allah ya shirya shi, Allah ya gane da shi, Allah kuma ya baki nasara a kansa. Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma su bi ne a wajen mijinsu, kowace gidanta daban amma a gari ɗaya ne. Ta ce gari ɗaya ne amma yana aiki a inda matarsa take ta fari. To wai sai ya sati 2 sannan yanzu wajen ta yi kwana 3 ita. Shi ma dai irin wancan ɗin. To sai ya samu hutu na wata 1. Sai ta ce ya zo ya mata wannan hutun. Sai mahaifiyarsa yana yin wata 3 har wata 3 a can. Ita in ya zo kwana 3 yake mata. To shine mahaifiyarsa ta ce a'a, ai dole sai an raba hutun ma. Sai dai ya yi sati 2 a nan ya koma can ya yi sati 2. Shine take tambaya idan aka yi hakan an mata adalci? Ba a yi adalci ba. Kuma wai mahaifiya tana da ikon raba wa ɗanta kwana? Ba ta da shi. Ba a yi adalci ba, kuma an zalunce ki, an shiga hakinki. Duk mijin da yake zaune a gidan wata mata a wani gari yana aiki, ita tana da miji kullum, wacce kuma tana can ƙauye ko wani gari tana zaman jiran miji ya zo a sati 2 ya zo mata kwana 1-2, ko a wata 1 ya zo mata kwana 1-2, sai ya samu wani hutu zai mata, wacce ba ta da haƙƙi. Ita waccar matan ba ta da haƙƙi, ba wani maganar raba kwana. Ke da miji kullum, in ya gama ma da ita ba wurin ki zai koma ba. Don haka ba daidai ba ne, sun zalunce ki, sun shiga haƙƙinki, kuma sun cuce ki. Sannan kuma maganar uwa ba ita take rabon kwana ba. Ba ruwan uwar mutum da rabon kwanan aurensa, ba ta da alaƙa da shi. Kawai dai Allah ya jarabe ki da uwa mai fitina ko kuma jahilci, Allah ya ganar da su. Amma dai ki kokari ki nemi hakkinki ta hanyar da ta dace, ta hanyar haƙuri da lalama, a samu a rabu lafiya. Wallahu alam. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai don Allah a ja hankalin matasa game da wasu abubuwa da suka shigo na zamani, kamar sarƙa ne haka na wuya ko na hannu haka, wai akwai an rubuta ayatul kursi a jiki. Ta ce wasu suna sa shi don ado, wasu kuma don tsari, amma ta ce kusan kaso 99 idan za a shiga ban ɗaki ba a cire shi. Shine take so malam ya ja hankali. Idan har samarinmu a wannan lokaci lalacewarsu ya kai su rinka haka, su rinka izgilanci da sunan Allah, ridda ne fa, haka malamai suka faɗa. Duk wanda ya walakanta sunan Allah ko ya rataye sunan Allah, ya je shiga cikin ƙazanta da najasa, ya ridda ce. Insha Allah za a ci gaba da faɗakar da su. Kullun shedan kawo sababbin abubuwa ke na halaka da tabewa, kuma wannan alama ne na ƙarshen duniya. Wallahu ta'ala alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai biki za a yi na babbar ƙawarta. Ta ce mijinta ya bata kuɗin anko da gudunmawa, ya ce shi ai iya gudunmawa kawai zai bata. Sai rigima ta ɓarke tsakaninta da shi, ya ce bikin ma ba za ta ba. Wai shaidan ya zuga ta ta ɗauki buhun shinkafa ta siyar. Ta yi anko ta tafi biki har Kaduna. Kuɗin buhun shinkafa? Ana mata a duniya. Ba da izininsa ba. To shi kuma shekara 1 kenan kusan kullum, sai ya ce wannan ankon nan dai da ta yi shi za ta dinga sawa. Ina ga ɗebe kayanta. Yanzu ta ce shekara guda ta ce su take sa in za ta je biki, sun koɗe kayan. Ta ce kayan sun koɗe, ya ce wai sai ta shekara 2 tana sawa sannan zai fito mata da kayanta. To ta kula da fitan mana injiniya ce ta zama. Ta faɗa wa iyayenta, babanta ya ce ai yayi daidai mijin. Kai ma wasu malan, wasu wato gidan soja ne wasu mazan. Ta ce ta gane kuskurenta, wai don Allah a ce maka a kira mijin. Wai a kira mijin, wai za su kira ka wai wai ka ba shi haƙuri saboda yana sauraron karatunka. Hukuncin ya mata tsauri sosai. Yanzu in ban da shekenci ba na matan zamani ba, ki saci buhun shinkafa mijinki ki dai ki sai ki dinka anko.
ta tafi ba izinin sa haka kuma ki tafi ba izinin sa, kin dinka anko da kuɗin buhun siminti, kin wai siminti ne ko shinkafa ko shinkafa. Allah ya sauke miki. Kin ga ke barauniya ne a matakin farko, sannan kuma ga saba miji a mataki na biyu. Kin yi laifi. Shi kuma wannan mijin injiniya ya tsananta. Shekara kala ɗaya. Ya kwashe kayan nata gaba ɗaya sai ce ta je ta saka ankon. Ma'ana buhun shinkafa su za a ta sawa har sallah ta zagayo. Kayan sun koɗe ta ce. Na lillahi wa inna ilaihi. Wannan mijin wato gaskiya wannan soja ne, wato gidan soja ne, akwai horo wallah. To gaskiya abin da kika yi ba daidai bane, kuskure ne. Kuma shi ma mijin ya kamata, malamai suna cewa ana yi wa mutum horo ne a bisa gwargwadon laifinsa. Ana yi wa mutum horo a bisa gwargwadon laifinsa. Don haka shi ma bai kyauta ba wannan horon da ya tsananta, don ya wuce ka'idar horon laifin da ta yi. To amma dai sai ka neme su ko su neme ka in anan Kano suke, sai mu ga a ba su appointment sai su asulhunta su. Idan kuma yana jin mu mijin dan Allah kai haƙuri, kai mata haƙuri, kai mata afuwa, ba ta sake satar buhun shinkafa ta je ta dinka auko ba. Wato injiniya ban sani ko kana kula. Akwai mazan da fawa wato ba kyau. Na gaske ne. Allah wallahi. Kai ka duba wanda ya iya horo wannan. Wallahi ba duka ba zaki. Shekara 2 tana sa tsumma. Ya ce sai ta shekara 2. Ta yi yanzu shekara 1 ma. Yanzu kaga da kanta take kukan cewa a sauƙaƙa mata. Allah ya sauƙi. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifinsu ya hana su ma'amala da kowa, ko da ‘yan uwansu baya son su kai musu ziyara. Daga gidan mahaifiyarsa sai mahaifiyar mamansu suke zuwa, ko da makaranta wai sai ta bibiyar su. Ta ce da suka gama secondary school ya ce yana so su yi nursing. Kanwata ce ita gaskiya ba za ta iya ba, ita kuma saboda ta faranta masa, wacce ta rubuto tambayar, sai ta ce za ta yi, har ta yi ma daga ƙarshe ma ya samu mata aiki. To yanzu shine wani ƙaninsa sai ya kawo mata wani wai yana so ta aure shi saboda zai bata ta ci gaba da karatu. To ita kuma gaskiya ba ta son shi, so shine ƙanin mahaifin nata yake ƙoƙari ya haɗa ta da mahaifin nata, yana cewa wai duk ɗawainiyar da ya a kansa abinda za a saka masa kenan. To dai mahaifin ma ya yadda dai ba ta son shi, ya yadda ya ce ba zai mata auren dole ba. To amma yanzu a gidansu ba a da magana, sai ana cewa ta tsufa har yanzu ba ta yi aure ba. So shi ne take neman shawarar malam da kuma to abubuwan dai nata da yawa. Na farko dai mata ku gode wa Allah idan Allah ya baku uba mai kula da ku. Abinda nake jin tsoro, matan zamani suna so a ba su freedom, a ba su hurriya, a ba su yanci, su je inda suka ga dama su yi mu'amala da wanda suka ga dama da sauransu. To ku gode Allah in Allah ya baku uba mai kulawa da ku, mai kuma tsaro. Sai dai kawai kuskuren sa a nan uban da za a ce ya ki ma ya bar su ma, ya ki ya bar su su je gidan yan uwansu ma, da gidan mahaifiyarsa, to wannan kaga tashaddu, gidan kakarsu, wannan tsanantawa ne, ya shiga hakkinsu kuma ba daidai bane. Ya shiga hakkinsu kuma ba daidai bane. Illa watakila ko gidan yan uwan nasu bai da aminci, ko watakila ka san wani gidan yan uwan sai a je a koya wa yarinya mummunan tarbiyya. Akwai cousins. Yau akwai cousins, akwai masu wasa da yan mata, akwai waɗanda dai suna shigar da fitina. Duk uban da ya fahimci yarsa in ya batta ta je gidan dangi za a lalata masa tarbiyyarta, to ya hana ta zuwa kuma bai laifi ba. Amma idan babu wannan tuhumar, to ya kamata ya batta ta je. Abu na biyu, proposing da aka yi na ko zaɓi da aka mata na wanda za ta aura, sai ki duba ki ga in ya cancanta addini, ya cancanta, yana da wadata, yana da rufin asirin da zai iya riƙe ki, sai ki aure shi. Idan kuma kina son sa, ko da ya cancanta sai in tana son sa. Idan kika ji ba kya son sa, to ki ba su haƙuri, ki ma ki ba shi haƙuri. Babu wani tilas, ba wani dole a ciki. Da haka in hankalinki ya kwanta da shi, to ki je ki aure shi. In ku bai kwanta da shi ba, to ki rabu da shi.
to kuma ma kamar mata ce ai baban nata ma ya gane cewa ya goyi bayanta ba, to me damuwar? Wai ana ta mata magana a gida da an zauna sai a ce za su tsofa har mahaifiyarta. To wannan kuma wani abu ne daban. Kin ga ba za ki iya jure gorin ba sai ki koma masa ya aure ki je ki ta fama. Amma ki sani ba ke kaɗai ba ne, mata yanzu yawanci suna ƙasa ne ai. Yawanci mata suna ƙar. Allah ya rufa asiri. Allah ya kawo mu zamanin da aure ya zama wahala. Aure ya zama wahala. Aure ya zama wahala. Wannan labarin kofar karka bude ta irin yadda aure yake da wahala, samun miji yake da wahala. Duk da nisbi ne, ya danganta ga wasu ne, wasu kuma mazajen sun mutu yawa, samarin sun mata yawa, wata kuma ko mutum ɗaya ma bai zo kanta ba. Allah ya yi muku, Allah ya baki mafita. Ko da haka ne karki aure mijin da baki so, ki jira. Akwai mazajen da su 'yan matan suke so masu shekaru. Yawwa masu shekaru. Wani zai zo ya ce malam ni zan ƙara aure amma ni ba na son yarinya ƙarama, na fi son wanda ta kusa 40 budurwa, amma ta share 30 budurwa, amma mai shekara 28 budurwa. Akwai wanda su kuma sun fi son wannan likulli saqitatin laqita, duk abin da ya faɗi akwai mai iya tsintansa. So Allah ya baki miji, Allah ya baki miji, ki haƙuri ki samu mijin da za ku yi rayuwa mai daɗi ta aure, ba faɗa ba zagi, hankalinki yana kwance, zaki mai hidima. Wannan shi ya fa akan ki je ki faɗa hannun mijin da ba ki son sa, wallahi alam. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai tana cikin tashin hankali, ta daina sallah tsawon shekara 3 da suka wuce. Wai saboda wani dalili ita wai na kokonto, wai tana tunanin idan an yi ma ba za a idan ta yi ba za a karɓa ba. To shine take tambaya wai don Allah malam yanzu ya za ta yi. To daman larurar ciwon kokwanton nan abinda shedan yake kaiwa mutum gare shi kenan, ya haramta masa ibadar, ya daina yin ta gaba daya. Ke kan shedan ya ci nasara akan ki gaskiya. Shekara 3 ba ki sallah, aikin shiga uku ai. Shekara 3 ba ki sallah kuma haka kawai ta daina yi. Sai ki je ki ta istighfari, ki ta tuba, ki nemi Allah ya yafe miki. Allah ya sauke wallahi. Allah ya sauke. Ki dawo ki ci gaba da sallar ki daina biye wannan kokwanton na shedan. Ki sallar ki yanda kowa yake yin sallah. Allah ya sauke. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi dan Niger ne, yana zaune a America, yana da mata biyu suna gida. Yace bayan wata 10 yakan zo gida yayi wata 2 ko 3. Yace yana da matsala da mata ta biyun, yawanci suna samun sabani akan ra'ayi. Yace tana da 'ya'ya 2, ta taba aure amma tana da taurin kai sosai, ga raunin addini, ga rashin sanin hakkin aure. Yace sau da yawa suna samun sabani sai akan wai tana zuwa, sai ta zo kasuwa har Najeriya wai ta yi siyayya. Shi kuma ya ce baya so. Daga ina? Daga Niger. So kuma tana matar aure? Tana matar aure. Mata masu sha'ani. Sannan ya ce ta saka implant, abinda ake sawa a dantsan nan na hana haihuwa. Shi ma ba da izininsa ba. Ya tambaye ta wai sai ta ce wai haihuwa tana ba ta wahala. Ya mata nasiha akan hana ta kasuwancin zuwa Najeriya. Ya ce da dai sauransu. Ya ce kuma haƙƙi daidai gwargwado yana ba ta. Ya ce har kuɗi yake ba su duk wata bayan ya biya masu aiki. So shi ne ke neman malam ko ya mata nasiha dai a ba shi shawara kuma. To ita dai wannan mata abin da take ba daidai ba ne, kuskure ne. Ta fifita son zuciyarta akan dokar Allah a gidan aurenta. Kuma karka biye mata, karka yi mata da'a kai, ka hana ta, ka takura mata, lalle ta daina yi. Sai ta yi abin da kake so, tunda abin da ka umarce ta ba sabon Allah ba ne. Wato wani lokacin ni ban san me ke faruwa ba, sai mutum ya tattaro tarin uban laifi na mace, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, amma kuma bai zai iya sallamanta ba. Akwai rauni ne wasu. Akwai rauni. To ka lallaba kayarka, idan na ga akwai alheri a tattare da ita, ko kuma uwar garke ne tana da yaya. An ce yaya 2 ma kaɗai. Wannan matar halinta bai da kyau. Har da implant ta sa. Ka je ka sa a ɓare shi, ka cire shi gaba ɗaya, ka cire shi, ka ja mata kunne kuma ka ce kar ta yadda ta yi. Abin da mata ya kamata su gane, mace ba ta zuwa ta yi planning, ta yi tsarin dakatar da haihuwa ba tare da izinin mijinta ba. Mata ku fahimci wannan. Kada wata mace da ta yi ba da izinin mijinta ba, sai dai in wato akan wani yanayi na daban, wanda watakila ko mijin mahaukaci ne, ko yana da tabuwa,
ko kuma dai akwai wasu matsaloli dai haka wanda malamai za su ba da izini ko da bai sani ba a yi tsarin haihuwa. Allah ya ganar da mu, wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yayi bakance idan Allah ya ba shi auren wacce suke soyayya zai yi azumi guda 3 kuma zai horas da su akan shafa'i da wuturi. Susuwa Matar da ita da shi tun kafin ya aure ta? Dai wannan bakancan akan sallar dare da walha dai da sauransu. To kuma sai ya ji sai karo da magana ya ce ya ji an ce ba a son ai bakance, yake magana akan wani hadisi a Bulugul Maram na Abdullahi dan Amr da yake cewa manzon Allah ya hana. To shine yake cewa ya zai yi da wannan bakancan nashi da To na farko dai mutane ya kamata su gane yana da kyau mutum ya gina iyalansa akan addini, ya gina su akan ibada, amma kuma fa ba daidai bane mai da musu abin da Allah bai wadabta musu, bai mai da su dole. Yanzu mutumin da ya saba yana qiyamul layli a gida, yana azumin nafila a gida, kaga wannan ba na wajibi bane, na sunna ne. To kare je dauko yar mutane tun da shi ustaz ne ko ya saba wannan ya maida mata qiyamul layli ya zama dole. Sallar dare gaskiya ba dole bane, kai ma akan ka ba dole bane, ita ma akan ta ba dole bane, amma ka kwadaitar da ita. Mazajen da suke hana matansu bacci dole a tashe su karfe 3 karfe kaza a ce dole kowa sai ya tashi ya qiyamul layli, to wannan sabuwar shari'a ne kake shar'anta wa iyalinka wanda baka da dalili akai, ma anzalallahu biha min sultan. Amma kwadaitar da su za ka yi. Haka azumin nafila a kwadaitar da su, amma magana a ce azumin nafila dole ne a gidan nan duk Litinin Alhamis, to kaga ya zo da sabuwar shari'a. Akwai mata masu sakaci gaskiya wanda ba su damu da ibada ba, sai a ci gaba da kwadaitar da su, a rinka nuna musu muhimmancin ibadar saboda su rinka addu'a kuma saboda albarkacin yayin da suke haifa. Amma mutum ya tashi shi a karan kansa ya riga ya saba tun yana tudurunsa ko goransa, yana tashi karfe 2:30 karfe 3 kai asuba, ya je auro yar yarinya budurwa yar mutane, ita ma ya ce wasu ta yi wannan, ta tsaya ta yi wannan adadin sallolin, kaga ya shiga kinta, tunda ba dole bane, ba sallar farilla bane, amma in ya kwadaitar da ita yayi. Haka azumin nafila in ta yi sha'awa ta yi yayi, idan ba ce ba kar ya maida mata shi ya zama wajibi, ya zama dole. To sai kai bakance akan abin da baka da haƙƙi a kansa. Bai da haƙƙi ai, bai da haƙƙi, ma'ana ba zai tilasta musu ba, ba zai wajabta musu ba, ko ba ka bane. Sai ya je azumi, ya isi gifari ya tuba, saboda bai da hali, bai da iko. Sannan annabi ya faɗa cewa inna ma shi bakance yustakhraj min al-bakhil, daga marowaci ake ciro sakamakon bakance. Kenan inda ba dan kai bakancen ba za ka yi ibadar ba. Yayi bakance in Allah ya bashi jami'a zai yi azumi na Litinin Alhamis a wata guda a cikin watan nan. Kenan kaga da ba dan Allah ya bashi jami'ar ba to da bai zai yi ba. Makaruhi ne, ba a so a yi shi, in an yi kuma dole sai an cika. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Na'am malam. Allah ya saka da alkhairi. Watan kenan zai yi kafara. Zai kafara yau. Rantsuwa. Na'am, zai kafara. Na'am. So mai tambaya ta gaba take cewa sallah ba ta wuce ta tunda ta balaga, tana kyautata sallah. To amma sai dai bata san cewa wai fitar mani yana wajabta wanka ba. Wankan haila kadai take yi. Kun budurwa ce? Budurwa ce. Sai daga baya ta sani. Ta ce tun daga lokacin amma tana kiyayewa. Shine take cewa ya matsayin ibadat ta baya take, wato sallah da azumi da ta yi bayan ta fitar da mani ba tare da wanka ba. Ita haila kawai take wa wanka. Shine take cewa za ta rama wannan sallolin ne na shekarun baya da azumi ko kuma ya za ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kaga amfanin haka akwai bukatar malam a ci gaba da da'awa, a rika karantar da mutane. Kuma kaga shine amfanin irin wannan shirye-shiryen da ake. Yanzu wannan kaga ta dade a haka take rayuwa. Allah ya sa ta samu dama ta rubuto tambaya. Hajiya kin yi kuskure. Baiwar Allah kin yi kuskure. Ki je ki ta istighfari ki tuba tunda baki sani bane. Ta yi ta sallah da janaba kenan.
yanzu mutum musulmi a irin wannan ƙasa ya tashi a ce bai san cewa maniyi ana masa wanka ba. To malam 'ya'yan ne ana ta haifansu an ki a sa su a makaranta su je su yi ilimin addini, kaga yara 'yan mata kantan amma ba abin da suka sani a ilimin addini, sai boko sai turanci amma ba islamiyya. Ku rinka daukan masu malamai suna karantar da su, ku rinka tura su makarantun islamiyya suna koyi ilimin addini. Irin wannan mutum ya je gaban Allah, me zai ce wa Allah? Ki je ki yi sigifari, ki je ki tuba, Allah ya shirya, Allah ya gyara. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai suna Musaddiq an sun samu yaro ne, an ce an sa masa suna Jibril, sai mahaifinsa ya ce a dinga ce masa Musaddiq. Shine take tambaya, ai ta dauka Musaddiq din kamar sunan gaskiya ne, so kuma Musaddiq suna ne, sifa ne mai gaskatawa ake. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. In an ce musaddiq mai gaskatawa, da aka ba laifi, sunan da yana da kyau, ba laifi za a iya sawa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya ji an ce mazinaci ba shi da mata face mazinaciya. To shi abin da yake tambaya, ko da mazinacin ko mazinaciya sun tuba, wai ba za su taɓa auren kamilallen mutum ba, dole sai wannan mazinacin za su aura kenan? Wannan magana akwai gyara a ciki. Asalinta Allah ne ya ce a cikin suratul Nur aya ta 3, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun hurrima dhalika 'alal mu'minin. Kalmar la yankihu ba tana nufin nikahu na aure bane. Azzani la yankihu ai azzani la yata'u ne, kamar da Ibn Kathir ya fassara. Mana mazinaci wato baya samun saduwa da mace sai mazinaciya ko dai mushrika. Hiya allati tutawi'uhu, daga mutawa'a ne, ta bashi dama ya sadu da ita. Duk matar da ta ba da dama wa mazinaci ya kwanta da ita ma mazinaciya ne, kuma ba mai wannan ɗabi'ar daman sai in mazinaciya ne ko kuma mushrika. Don haka kalmar la yankihu ba ana nufin mazinaci ba zai taba auren mace ba sai mazinaciya, ba haka ake nufi ba. Ba ana nufin cewa kenan duk inda kaga mazinaci, in je kaga matarsa to ita ma mazinaciya ne, ba haka ake nufi ba. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri da yazo kan ayar sai ce an nikahu huna ba la yankihu dinnan ba ana nufin an nikahu bane, ana nufin alwat'u ne, ana nufin aljima'a ne, ana nufin saduwa ne. Don haka namiji mazinaci ba zai sadu da mace ta ba shi dama ya sadu da ita ba sai yar uwarsa mazinaciya ko mushrika. Haka ita ma mace, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su bi ne ita ma a wajen mijinsu, to amma tsarin ɗakinta wai yana bayan ɗakin girki ne da wajen wanke-wanke inda windon ɗakinta yake kenan. To ta ce daren da abokiyar zamanta take girki, ta ce ba ta da saki a ɗakinta, ana damunta, a jikin windonta take yin daka, a nan take zama, ko da aikin abinci ne, ko da ta yi baƙi ba ta tashi a wurin, da ai ta damunta dai. Ta yi wa mijin magana, ya yi wa abokiyar zamanta ta magana, yaƙi. To shine take nema don Allah ya za ta yi a bata shawara ita ma ki mata magana, ki ce wance abin da kike ana cutar da ni, ana shiga hakina, ko za a iya canja wani wuri? A iya canja wani wuri. In kin rikito rikicin watakila mijin ya sa baki, amma akwai cutarwa, akwai shiga haki in dai akwai wani wuri. Sai dai kuma irin gidajen nan ne, matsatsun gidaje bayan da za a yi, to kaga ya zama larura kenan, wallahu alam. Ki sa mijinki ya mata magana, in bai yi ba ke ki mata magana, amma kar ku yi fada. Allah kiyaye. Na'am. Allah ya saka alƙawarin. Take cewa wani malami ya ce mata idan tana planning jini ya zo ya ki ɗaukewa, kwanakin kawai da take yi a baya shi za ta dinga irgawa. To shine take tambaya, idan ya zo yau gobe sai ya ɗauke, ko da an ga alamar ɗaukewar, sai bayan kwana 2 sai ya ƙara dawowa, sai ta ce za a irga iya kwanakin ne duk da haka,
iya adadin da yake yi ko kuma yaya, sannan za a tsayar da ibada ko ba za a tsayar da ibada ba. To asali abin da malamai suka ce shi jinin al'ada, jinin haila yana da sifa tasa. Duk lokacin da mace ta yi jini ta ga irin jinin haila ne to haila ne. Haka kuma duk lokacin da mace ta ga tsarki, ta tabbatar da alamun tsarki to tsarki ne. To, duk macen da take hailar kwana 8 sai jini ya zo mata kwana 1, kwana 2 sai ya ɗauke. Kaga ai saura mata kwana 6. To fa tana cikin jinin ne. Ko da ya tsaya. Ko da ya tsaya tana cikin jini ne. To ai abin da yasa lokacin tsayawarsan ba ta zo ba. Wannan ɗan gap ɗin da ake samu tana matsayin mace mai al'ada ne, ba za ta yi sallah ba sai ta jira shi. Sai dai in gap ɗin ya kai kwana 13 ne. Shi ne akal wato kwanaki da ake na at-tuhur tsakanin haila da haila. To wannan shine magana mafi inganci. Akwai wasu malaman da suka ce kuma idan mace tana al'ada tana kwana 8 ɗin sai ta kwana 3 sai ta ga alamar tsarki, jinin ya ɗauke. To shikenan tsarki ne, ta je ta ci gaba da hailarta, ai tsarkinta, ta yi komai da abu ke yi. Idan ya sake dawowa kuma haila ta dawo mata. Don haka ita wannan mata za ta yi kwana 8 ko kwana 7 kike yi ko in kika fara al'ada, to sai ki jira sai kwanakin nan sun ƙare. Ko da ya ɗauke bai zo ba, tafiya ya yawo zai dawo, kuma zai dawo ɗin. Amma da zarar kin wuce wannan kwanakin ki na 8 ɗin da kika saba, to jinin da zai biyo baya insha Allah zaki ga ba wani al'adan bane, jini ne na rashin lafiya, sai ki wanka ki ci gaba da mu'amala, wallahu ta'ala alam. Na'am. So da su masu planning din zaka ga yana yi musu wasa. Haka ne. To suna yawan rubuto tambaya akan ya za su shi ita mai planning abinda za ta yi kawai ta duba kwanakinta da saba. Duk farkon wata tana yin kwana 6 ne. Duk farkon wata tana kwana 6. To idan ya fara zuwa kaga jini ne na al'ada, sai ta ci gaba da irga masa kwanaki. Idan kwanakinsa suka kare, in ya sake dawowa to ba al'ada bane. Wallahu alam. To Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa matansa biyu yana tare da uwar gida, ita kuma amarya tana makaranta. Sai bayan wata 2 zuwa 3 take zuwa hutu, kuma idan ta zo tana yin sati 1 zuwa kwana 10. To shine ya ce idan ta dawo ya za a yi rabon kwanan, yake tambaya. Ka maimaita mun tambayar, wace ce ce tafiya? Amarya makaranta take zuwa, uwar gida kuma suna tare. To na ji. Sai bayan wata 3 take zuwa hutu. Ita amarya. Semester ta kare To shine yake tambaya in ta zo din kuma za ta yi sati 1 zuwa kwana 10. Shine yake tambaya ya kamata yi rabon kwana. Shikenan idan ta dawo, idan uwar gidan za ta iya yi mata adalci, sai ta bar mata sati 1 ta je ta zama da mijinta. Ko kwana 10. Ko kwana 10 ta. Tunda ai ita uwar gida tana da miji kullum yana hannunta. Wata 3. Ka gani? Inda uwar gidan tana da adalci to bai kamata ta raba kwanan nan ba. Saboda ai ita waccar ba ta da miji a wata 3 nan, yanzu zuwa ta sati 2. Dan sati 2 ma sai yanzu an cinye mata. To in dai abin da ya fi kamata ne to a bar mata sati 2 ta in tana bukata. In kuma tana so a raba ita amaryar, sai su raba. Abu na biyu kuma da zai zama ba laifi bane ba, za a iya cewa ai ita amaryar bukatar ta ce ita ta saryar da hakkinta ta tafi boko. To ina ruwan uwar gida? Ka gane? Ma'ana wannan karatun da ta tafi ai neman duniyanta ne da wani abu ne, tana sane ta saki mijin, ta sake hakkinta na mijinta
na kwanan aure ta tafi nemowa, to yaya ta sar yadda hakkinta kuma ta dawo za ta zo ta shiga hakkin wata? To kaga in ka lura da wannan janibin, to in sun yi rabon kwana ba laifi ba ne. Kaga wannan kes ɗin yana da bambancin da mai gidan ne ya ajiye wannan a nan garin yana aiki kuma ya ajiye wacce a wannan. To inda uwar gidan za ta dan mata adalci ta taimake ta, ta bar mata sati biyunta, in ba ta yi ba kuma suka raba kwana, shi kenan sai a raba. Ranar da ita amaryar ta dawo sai tashi ya koma can, in ta kwana biyun ta sai dawo nan, in ta kwana biyu sai koma, in ta kwana biyu sai kwana, in kwana daɗe ne ma sai. Wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a gidansu kowa shi yake ci da kansa. To Ko da baban yana da shi, idan ya samu kawai ta kansa yake yi. shi uban. Ta ce ita mace ce fa. A matsayinta na mace, duk da haka sai ta je ta nemo. Inna lillahi. Wataƙila ma budurwa ce. Budurwa ce mana, ta ce yanzu kuma ya matsu, dole wai sai ta nemi miji ta yi aure. Ita kuma ta ce masa lokaci ne, shi ne ta ce malam dan Allah ya ja hankali akan iyaye akan abin da suke yi na irin waɗannan. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Yanzu a wannan zamani uba ‘ya'yansa ‘yan mata ya ce kowa ta ciyar da kanta, ai ko za su ciyar da kan nasu malam. Sannan kuma ya zo yanzu yana takura mata nemo mijin kan wai yalon bello ne da ake zo a siye shi akan wulbairo. Mutane ban san tsadar miji ba ko? Gaskiya. Ai miji sai an yi daga cikin da ake samu. Ki haƙuri, ki masa biyayya, ki ce baba a yi haƙuri za a samu insha Allah. Ai mana addu'a Allah zai kawo. Abinda kuma ya muku na rashin kula da ku, ku yi ma addu'a Allah ya yafe masa, babanku ne. Amma ba daidai ba. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan mutum ya samu raka'ar ƙarshe a sallan magariba ko isha ya zo ramawa, ya kamata ya yi? Saboda ya lura mutane fa kawai baragar da suke yi, sai ya ji wani yana tashi ya karanto kawai a fili, wani kuma sai ya ji ya ɓoye. To shi ne mutane da yawa wasu ba su iya sallah ba gaskiya. Allah dai kiyaye. Idan mutum ya samu raka'ar ƙarshe a sallar magariba ko a sallar isha'i, zai mayar da wannan raka'ar ƙarshe da ya samu din ita ce ta farko shi a wajensa, ko da ku babu sura aka karanta ta. Idan ya tashi kenan kaga me ya yi raka'a ta ɗaya, kawai yanzu shi zai sallarsa kamar shi kaɗai yake, to sai ya yi raka'a ɗaya, to kaga zai kawo raka'a ɗaya mai fatiha da sura a bayyane, to sai ya sake zama kenan ya tahiya. In ya tashi kuma sai ya kawo mai fatiha kaɗai kuma a ɓoye. Abinda ake kenan, mata fata kun fa'atimmu, haka annabi ya ce ku cika ta ba ku rama ba. Yawanci mutane ramawa sallah suke, ba ramawa ake ba, cikatawa ake. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya jarabce ta da son wani bawan Allah, tana so malam ya roƙa mata Allah idan alkhairi ne Allah ya tabbatar, idan ba alkhairi bane Allah ya fitar da shi, ya cire mata shi a ranta. Allah Ubangiji ya miki zaɓi mai kyau daga gare shi. Allah kai mata nasara, Allah ka sa alheri ne gare ta da shi, Allah ka haɗa su, in ba alheri bane ka bata wanda ya fi shi. Amin. Wannan yake cewa, take cewa idan wacce ba musulma ba ta yi wa musulma kitso, wai sai ta yi wankan tsarki kafin ta yi sallah? Ya ma halatta ma a farko tukunna. Bai halatta ba mace musulma ta miƙa kanta ga mace kafira ta buɗe mata kanta, bai halatta ba. Idan ta yi kuma ta yi laifi ne, za ta yi yin sallar ta haka, masu ta wankan tsarki ba. Wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna da yarinya amma wai ta daina sallah, ta kafirce. Shine suke tambaya, akwai tana da gadon su idan ko babu a matsayin su na musulmi? Babu gado ai, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, musulmi baya cin gadon kafiri, kafiri baya cin gadon musulmi. Babu wani gado, ku rabe kayan ku rabu da ita tun da ta kafirce. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene matsayin furicin da matarsa ta yi a shari'ance, cewa ta yi ba za ta kusance shi ba sai bayan shekara 1 idan har amaryar da ya aura ta tare, wai dalilin ta shine ba ta gamsu da auren ba, wai abinda ake cewa wai an daura auren, ya ɓoye auren
bai sanar da yan uwansa ba, sannan kuma wai da daddare aka ɗaura auren bayan isha'i sannan kuma wai bata gamsu da lafiya amaryar ba, wai saboda wai akwai ƙananan maganganu a tattare da amarya a binciken da ta yi. Shi ne yake tambaya. To mata ina so muku nasiha ku gane, ba inda fa shari'a ta ce wai idan mutum ya aure sai kun gamsu da aurensa, babu wannan. Ba inda aka ce namijinki in ya ƙara aure sai kin yadda da auren, ki yadda ko karki yadda. Aure sunna ne, alqur'ani ya ce aure fanki ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Abu na biyu, qur'ani ya ce wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dan an yuhibba ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Ku daina tajassusi da bibiya. Me ya kai ki daga mijinki zai je aure sai ki je kin binciko halin matar, wai ko tana neman mata ko tana wani abu. In abu ya bayyana na laifi na zahiri, wannan ki hukunci, amma ba wanda ya sa ki dai ke wani dogon bincike. Kuma misalin matar da za ta zo ta ƙaurace wa mijinta, kamar da shi wannan ɗan uwa yake faɗa, ai raunin ya isa ma a ce matarka ta ce ta ƙaurace maka saboda ka ƙara aure. Kai ka ga dama ka batta, da ka ce ka zauna kai ta zaman jiran ta sai ranar ta gama fushi, ko ranar da ka kawo mata takardar auren ta buga maka stamp ta ce ta yadda da auren, har duniya ta shi kuma ba za ta yadda da auren ba. Ko malam ina so ka duba wani irin gajeren tunani irin na mace, ke kina ƙarƙashin auren mutum baki fita a gidansa ba, kuma kin ce baki yadda da auren da aka yi ba, kuma kin ƙaurace masa, kuma ke baki bar gidan ba, shi kuma yana ta cefa ne yana kawowa. Allah daidaita ku, Allah daidaita ku. Ba aure bai mutu ba, cewa da ce bata yadda da aure ba, auren ta bai mutu da shi ba, ya ci gaba da rarrashin ta ba ta haƙuri. Na wani malami a kusa da su ya haɗa ta da shi ya je dan mata nasiha ta gyara halinta, amma kin shiga abin da bai shafe ki ba, shiga sharu ba shanu. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya gamsar da ita, akan yi sati 2 ko kwana 10 ma ba su mu'amala aure ba, sannan idan ta ce ba shi da lafiya sai ce shi fa lafiyarsa kalau. To ita kuma ta ce tana cutuwa sosai, shine take neman shawarar malam. To Ta faɗa masa ko kuma dai yana da kyau ta sanar da shi ta hanyar da ta dace, kuma ai mijinta ne, tunda tana cutuwa bai kamata ta zauna ta ci gaba da cutuwa ta faɗa cikin wani hali mummuna ba. Ta gaya masa ya gyara, kudin ci gaba da zama. In bai zai gyara ba ne ba kuma kaga sai ta sake wata tambayar sai a bata amsa. Wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai mutum zai iya bin kiran sallah na waya, saboda wai suna nesa da masallaci ba sa jin kiran sallah. Shi ne suke tambaya, irin akwai applications a waya da lokacin kiran sallah yayi za su kulla kiran sallah. To wai in sun bi wannan kiran sallah suna maimaitawa, suna da wannan falalar? Suna da shi mana, tun da dai ai shi ma sauti ne, faɗa aka yi suka faɗa suka maimaita, kuma babu watakila masallaci kusa da su, ba laifi. Allahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin mutum mai yawan rantsuwa? Abin ya zama mashi jiki, ko labari yake badawa sai dai ka ji ya rantse. Kuskure ne, ba a wasa da sunan Allah, ba a wasa da rantsuwa, kuma rauni ne wannan. Ai kokari a sa ya daina yi, saboda kai ya zamanto mai ya zama jiki, ko jiki ka ce ya ma zama jiki. Ba a son rantsarantsa a kasuwa, a kasuwanci ba a son rantsarantsa a mu'amala da zamantakewa, ba a so duka. Laifi ne sai ya tuba ya nemi Allah ya fi masa. Na'am. Dan yana rantsuwa akan ƙarya kenan. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta kai wata 4 a gidan iyayenta mijin bai waiwaye ta ba, za a iya raba auren nasu? In an ga dama ba, tunda ya yi wata 4 ya ƙi kula ta, a je a ce ko ya dawo ko kar ya dawo, ya ba da takarda. Idan ya yadda ya dawo su ci gaba da zama, ya ba da haƙuri. In bai dawo ba kuma ya ba ta sadaka. Ya halatta a raba auren saboda wannan uzuri. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya zuwa sallah masallaci, kullum a gida yake sallah.
take tambaya menene hukuncin zama da shi, kuma take cewa idan zai kwanta bacci ba kaya yake kwanciya, sannan kuma suna da yaro ta ce ɗan shekara 5. To, ai tun da ya haɗa baya zuwa masallaci kan daman duk wani laifi ma zai iya zuwa yi. Baya zuwa masallaci wannan kuskure ne. Ki gaya masa yana barin falala mai girma a tattare da shi kuma Allah zai tambaye shi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi yana kamar yadda yake bayani akan muhimmancin sallar jam'i, ta fi sallar mutum shi kaɗai da lada 27, wani rawayar lada 25. Sannan wannan ɗabi'a da yake da shi na zo kwanta tsirara zigidir, malamai suna ce ya kamata mutum ya rinka jin kunyar Allah. Baya kunyar iyalinsa ya ce ya ji kunyar Allah. Yasa Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala a cikin Mukhtasar Minhaj al-Qasidin yana magana kan adabul jima', yace yana da kyau ma'aurata su rinka lulluɓe junansu kar su yi tsirara zigidir haka. Sannan ga yaro karami nan ana koya masa wannan tsiraici, wannan ba daidai ba ne. Shekara 5 ya girma. Rayuwa ce ta Yahudanci kawai malam, ba addini wasu suke yi. Ki ci gaba da yi masa nasiha ya gyara, a ja masa kunne, a haɗa shi da magabata, ya ƙoƙari ya kiyaye, insha Allah zai gyara, dan abu ne ba abu mai kyau ba. Wallahu alam. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Take cewa wata aka ba kwangilar yin famfo. Mace? So ina ga kwangila ce ko injiniya ce. To sai wanda yake kula da wajen, to amma yana karɓar kuɗi saboda wai a dinga zuba mai a inji yana, to yana karɓar kuɗi dai, yana ciyar da gidansa dai haka. To duk wata kuma wanda suka ba da kwangila wai suna ba da kuɗi a bawa shi wannan mutumin, amma ita wannan mata wai takan yi sadaka da kuɗin sakamakon yana karɓar kuɗin mutanen da suke ɗiban ruwa. Shine take tambaya wai ya halatta ta yi sadaka ko kuma dole sai ta ba shi kuɗinsa ne? Ai kuɗinsa ne, ta ba shi kuɗinsa. Ba ruwanta da wanda yake karɓa. Warai kuwa ta ba shi kuɗinsa, ba hakkinta ba ne, ta ba shi kuɗinsa. Karki yadda ki ba shi kuɗinsa. Na'am. Allah ya saka da aiki. Wannan take cewa sau biyu ana kawo kuɗin aurenta ana karɓa. Ta ce saboda tana da matsalar fushi da rashin iya magana. Ta ce amma yanzu an ƙara kawo kuɗin, take so don Allah malam ya mata addu'a ya zama daga wannan shi kenan. Ta ce ita ma ba ta son wannan ɗabi'ar tata da take. Allah ya yi, Allah Ubangiji ya baki mafita, Allah baki mafita, Allah ya yi. In wata fitina ce Allah ya yi, in wasu shaidanu ne Allah ya yi, Allah ya yi. Amin. Allah ya biya bukata. Na'am. Wannan suke cewa don Allah suna neman addu'ar da ake wa masu fitsarin kwance ga wanda ya kai shekara 7, namiji ne ma, don Allah taimaka. Babu wata tsayayyar addu'a da za a ce kwaya ɗaya wannan da nasi cewa ita za a yi wa mai fitsarin kwance, amma fitsarin kwance larura ne daga cikin larurori ko ciwuka ne daga cikin ciwuka. Na farko ya rinka yin azkar mai kyau idan zai kwanta, sannan in yaro ne karami a rinka yi masa azkar, ana karanta mai addu'o'in da za a yi kwanta daga kwanciyar bacci. Yana da kyau, kuma yana da kyau a samu ruwan zamzam a yi addu'a a ciki a bashi ya rinka sha. An sha jajjarraba wannan kuma an samu nasara. Da habbata sau da a bashi rinka dan kurba shi ma, insha Allah za a samu nasara. Kuma a rinka yi masa karatu ana addu'a, Allah zai warkar da shi bi mashi'atillahi ta'ala. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa mutanen wai da suke zaune a garin Makka da kewaye, ina ne wai ya cancanta su ɗauki umara? Mutanen Makka za su ɗauki umararsu a cikin Makka ne. Wanda suke kewayen Makka za su duba idan suna gaba da miƙati, to daga gidansu za su ɗauka, inda suke daga gidansu nan za su ɗauka shigo garin Makka. Hatta ahlu Makka yahilluna min Makkata, mutanen Makka za su ɗauki hirami daga Makka. Wanda suke kewaye kuma za su duba al-aqrab ila al-hill, kusa da yadda yake gurin da ba haram ba, sai su ɗauki miƙati daga inda suke kenan, tunda suna wajen kewayen Makka ne. Wallahu a'lam. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya raka wata yarinya bai 'yar shekara 18 ta zubar da ciki na wata 5. Ya ce a lokacin bai yi tunanin komai ba, saboda taimakon su yake tunanin zai yi,
mahaifiyar yarinya ce ta roƙe shi saboda ita ba za ta iya fita ba, wai likitan ya mata wata allura ne dai ko wani abu, suna dawa yarinyar wai ta haifi yarinya amma ba rai. To shine abin ya kasa mantawa, kullum tsoro yake ka Allah ya kama shi da laifin, shine yake so malam ya faɗa masa ya zai dan Allah ya yafe masa. Ya ta karatun Qur'ani ya ta sadaka yana tuba kawai, ya aikata laifi babba, kisan kai ne wannan. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Wannan take cewa suna zaune a gidan haya da mai gidanta, amma wai sai a saki kaji sai ta kashi a gidan da ƙazanta, ita kuma ba ta iya magana, amma abin yana damunta. Wai don Allah a yi wa irin waɗannan mutane nasiha. Cin don Allah anan zan yi wa masu sakin kaza? Masu sakin kaza a gidan haya? Masu shiga hakkin wasu a gidan haya to dai a takaice. A shi zaman gidan haya zama ne na larura, kuma zama ne da yake da ka'idoji a shari'ance da zamanance. Tabbas abin da yar'uwa ta faɗa, wasu na cutar da wasu. Haram ne, bai halatta ba wani makoci ya cutar da makoci, musamman saboda larurar zaman gidan haya. Ki yi magana, kar ki bari a ci gaba da cutar da ke, a yi musu magana tun da kin ce mai gidanki bai magana ba. Sai ki ba hanyar da ta dace ki magana, kuma wannan tabbas suna zaluntar ku, kuma akwai hisabi a kai, wanda ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah da ya raba mu da larurar zaman gidan haya malam. Amin. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan tace dan Allah a ja hankalin yaransa akan kulawa da addu'a da kyautatawa iyaye tun suna gida. Ana yi kullum, muna yi, ko tafsirin nan da muka yi wannan satin a cikin suratul Luqman, ai mun yi magana akan wasainal insani bi walidayhi ihsana. Ana so a kyautata iyaye, wajibi ne a kyautata wa iyaye, kuma kullum ana ta yi. Duk ɗa mai arziki, ɗan albarka shi ne yake kyautata iyayensa. Duk da yanzu lokaci ya canja, 'ya'yan ba sa tausayin iyaye, iyayen sun fi tausayin 'ya'yan akan irin yadda 'ya'ya suke tausayin iyayensu. To kuma wannan rauni ne, kuskure ne babba. Insha Allah za a ci gaba da faɗakarwa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin wannan dattin wai da yake biyowa bayan idan mace ta gama al'ada? Wani lokacin ta ce sai ka yi wanka da kwana ɗaya ma, shi ne take tambaya, shi ma sai an yi mashi wanka? Ƙazanta ne a sufura wal kudra kenan, wal kudra wani fatsi-fatsi da hanta ne da yake biyowa bayan jini, alama ne na jini ya ɗauke, babu wani abun da ce ma jini, ita ma ta ce a ƙarshen jini ai. Yawwa, to amma dai ban sani ba, bata faɗi kalansa ba. Idan da ta faɗi kalan yadda yake, to shine za a iya gane wanne ne, amma dai alamu ne na cewa jini ya ɗauke. Sai ta bari in ya gama zubewa, sai ta yi wankanta, sai ta yi sallarta. Idan kuma alamun ɗaukewan jinin kafin wannan ya zo mata, to shi kenan sai ta yi wankanta. Wannan jinin datti ne kawai yake zuba, ba zai cutar ba, wallahi alam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dole idan za ta yi tsarkin fitsari sai ta sa hannu ta cuccuɗa ne, ko kuma kawai in ta watsa ruwa ya wadata? In an watsa ruwa, dama ai so ake najisar ta tafi. Da haka idan an sa ruwa ko kan famfo mai karfi, irin washin menene ake cewa na shawa dinnan, hand shawa dinnan, aka fesa shi ruwan ya feshe najisar ta tafi, ya wadatar, ko ba sai an sa hannu ba. Asali ma ai tsarki ma da ake na bayan gida, ai ba hannu ake sawa, ana sa tsumma ne, ko a sa tushe ko dutse a kawar da shi sannan a wanke, wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa tun tana shekara 14 wani babban mutum ya ce yana son ta, ita kuma ta ce a mata tsufa. Daga baya sai ta ji tana son shi, take ta bibiyarsa. Iyayenta suka ce ba za su aura mata shi ba, yayi tsufa. Ita kuma ta dage. To ta ce bai bayan sati 2 da yin auren sai ta ji wannan ƙiyayyar da take masa ta dawo. Ta ce ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba. Ta ce har kotu ya kai, har kotu an kai. Kashe kuɗinsa. Ta ce a yadda ta faɗa, wai duk wajen alƙalin da aka je sai ya bada cin hanci. Wai ta ce babban ɗan sanda ne. Yanzu ta ce ta gaji, ba ta son shi sauƙi mata, ya ce wai zai kashe ta. Idan
ta ƙara yi masa maganar saki haka ya ce. Shi ne ta ce don Allah idan akwai alƙalin da malam zai haɗa ta da shi domin a karɓa mata takardarta, to idan Allah malam ya taimaka mata. To kuma malam ya zama mai taimakawa ana kashe aure fa. Ta ce ba ta san shi. Gaskiya dai wannan kam zalunci ne, ba daidai ba ne, duk da ita ta yi kuskure da farko tunda ba ta son sa, ta dawo kuma watakila saboda abin duniya ta ce tana son sa, kuma daga baya ya zo zaluncin sa ya bayyana. To bai kamata a ce a wajabta mata, a lazimta mata ci gaba da zama da shi ba. Kuma daga nan nake kira ga 'yan uwa alƙalai, ya kamata a kiyaye, a daina tauye hakkin matan nan, ana cutar da su, a sa su zaman dole a gidan aure. Babu maganar dole, babu maganar dole, babu maganar dole. Idan mace tana so ta zauna, idan ba ta so shikenan a raba musu auren su, shi ya je ya zaɓi wacce yake so. Kuma kamar yadda shi namijin ai ba za a yi mai tilasta rike mace haka baya son ta ba. Wallahu ta'ala alam. Allah muke roƙo ya sa mana albarka cikin abin da muka faɗa, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Ubangiji ya yi mana afuwa, ya yafe mana. To masu sauraro duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a group ɗin Malama Hafsat da ke WhatsApp. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku akan shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke Facebook da TikTok, ko Injiniya Abdullah Adam Musa da yake Facebook da TikTok. Sannan za ku iya kallon wannan shiri da zara an gama a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke YouTube. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis Nasir Taraba da Adamu da kuma Ahmad Muhammad Gidado da Lukman. Sannan akwai number waya ta WhatsApp ita ma 080 +234 wanda ba a Najeriya suke ba, 08098459565. Sannan muna godiya da babban editan mu mai tace wannan tambayoyi, yana gyara su, Malam Abdullah sakatare. Akwai masu turo da addu'o'i da wanda suke kallon shirin nan kai tsaye. Malam sai ya rufe mana da addu'a. To muna roƙon Allah ta'ala da kyawun sunnukinsa din an roƙe shi yake amsawa. Ya Ubangiji madaukakin sarki, duk wanda yake da buƙatar sa Allah ka biya masa. Mai larura Allah ka yaye masa. Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa. Ya Allah, marasa lafiyan cikin mu ka ba su lafiya. Allah ka mana arzikin lafiyar da zamu yi maka biyayya. Allah ka ba mu abin da zamu ci, Allah ka ba mu abin da zamu sha, Allah ka ba mu abin da zamu yi sutura. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ikhlasi a cikin duk abin da zamu yi. Duk abin da zamu yi ka azurta mu da yin sa don kai. Allah ka cire rabon shaidan ko rabon dan adam a cikin ayyukan da muke yin sa don kai. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka yalwata mana rayuwa, ka ba mu abin da zamu ci, ka ba mu abin da zamu sha, ka ba mu kuɗin da zamu kashe. Allah idan ka sa kaya sun sauki, to ka ba mu abin da zamu sai kayan. Amin. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Allah ka sa mana albarka cikin abin da muke karantarwa. Amin. Kar ba mu da fada cikin kurakurai, kar ba mu da fada cikin san zuciya. Allah ka sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.